san babu irinta, guda saman miliyoyin uwa na furta. Uwa ce a mata wata dara su. Haba mutane wai me yasa hakan ne, da ni da momi lafiya muke a zaune, da tsinuwa kan mai rarraba kayan mutane, kusa idanu raba bai barin hakina. Momi ki gane ba su san farin ciki na, kullum gurin su so suke su ganni rana, rufin asirin rabu ba su san gani na. Yaya zafi rabu shi yake azani, sai in ta kuka wataran babu hawaye, bakin ciki shi ne ke saka na maye, suna ta burin raba ni da ni da iyaye. Mene hakan ne Allah Allah ya isa na. Ban bukatar kusa kan fishin iyaye, mai bin iyaye sau kafa shi ne awa.